yawo kungiyar ta sanar da ɗage lahirin takunkuman da aka kakaba wa kasar Nijar. Labarin da ke zuwa daidai lokacin da kasashen ko shugabannin kasashen ke gudanar da zaman taronsa a birnin Abuja da ke babban birnin tarayya na Najeriya. Taron ya samu halarcin shugabannin kasashe na yankin da wasu tsofin shugabanni, wanda ake kuma ganin cewa hakan zai taimakawa da kuma kawo ƙarshen raɗaɗin da al'ummar ƙasar ta Nijar ta fuskanta tsawon lokaci ga hauhawan farashi da kuma tsadar rayuwa. Tsohon shugaban kasar Nijar Muhammad Isuhu ya bayyana bacin ransa da kuma ikirarin cewa zai shigar da kara a kan tsohon jakadan Faransa a kasar ta Nijar Sylvain Ite saboda kalaman da ya yi na zarginsa da hannu a juyin mulki na ranar 26 ga watan Yuli. Tsohon jakadan na Faransa yana mai bayyana hakan ne yayin wani zama na majalisa da ya gudana a watan Nuwamba shekarar ta gabata, ganawar da aka sanar da jama'a tsakiyar watan nan. Tsohon jakadan Faransa ya nuna tsohon shugaban kasar ta Nijar Muhammad Isuhu da hannu wajen hamɓarar da magajinsa Bazoum Mohamed. Hukumar kula da sufuri ta ƙasa a Amurka wato NTSB ta fitar da wani rahoto na farko kan haɗarin jirgin saman nan mai saukar angulu wanda ya sanadin mutuwar babban manajan daraktan bankin Access kenan Herbert Huge da wasu mutane 5. Wannan na zuwa ne kimanin makonni 2 bayan haɗarin da ya faru a kusa da Nipton a California da misalin karfe 10 na dare agogon ƙasar. A ƙasar Senegal 16 daga cikin 19 na 'yan takarar shugaban ƙasar sun ƙi amincewa da shawarar da shugaban ƙasar Macky Sall ya gabatar na cewa a shirye yake shirya zaben ƙasar da kuma miƙa mulki a daidai lokacin da aka bayyana shugaban ƙasar mai barin gado zai bar mulki a ranar 2 ga watan Afrilu a ƙarshen wa'adinsa na 2, amma bai bayyana wata sabuwar rana da ya dace a gudanar da zaben ba. Ya kuma gayyaci 'yan siyasa daga kowane bangare cewa cimma mafita sai da shirya zaman tattaunawa da kowane bangare, wanda hakan zai taimaka wajen cimma mafita da kuma ceto ƙasar ta Senegal, shawar da akasarin 'yan siyasa suka yi fatali da ita. A Afirka ta kudu, jam'iyyar ANC mai mulki ta kaddamar da yakin neman zaɓenta a wannan asabar da nufin tunkarar babban zaɓe na ranar 29 ga watan Mayu. Jam'iyyar ta gudanar da wannan gangami a kusa da Durban, babban birnin KwaZulu Natal, da fatan ci gaba da kasancewa babbar jam'iyya mai rinjayi duk da baraka da jam'iyyar ke fuskanta yanzu haka. Labarai da ke shigo mana, hukumar Rasha sun mika gawar dan adawa Alexei Navalny ga mahaifiyarsa. An mika gawar Alexei Navalny wanda danginsa suka buƙaci fiye da mako guda ga mahaifiyarsa, in ji kakakin 'yan adawar na Rasha a yau Asabar. Kira Larmes ya tabbatar wa manema labarai da mika gawar yau din nan. Hukumar tarayyar Turai tana kan hanyar baiwa kasar Poland wasu kuɗaɗe kamar yadda shugabar hukumar Ursula von der Leyen ta sanar a jiya Juma'a a birnin Warsaw na kasar Poland cewa za a fitar da kuɗaɗen ne na EU nan gaba ga kasar ta Poland saboda la'akari da kokarin sabuwar gwamnati da ke marawa Turai wajen daidaita tsarin siyasar kasar da manufofin na kungiyar tarayyar Turai. A Faransa kuma ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka samu kutsa kai a katafaren wurin nan da ake gudanar da baje kolin kayayyakin noma a Paris a wani lokaci da shugaban kasar Emmanuel Macron ke ziyara a wannan wuri. 'Yan sanda sun yi kokarin hana wakilan manoma shiga wannan wuri a yau Asabar, inda aka fuskanci artabu tsakanin manoman da jami'an tsaro da sanyin safiyar nan. Shugaban kasar ta Faransa Emmanuel Macron da ya sami isa wannan wuri ya yi amfani da wannan dama don ganawa da wakilan manoma a ƙarƙashin kulawar hukumar tsaro ta ƙasa, inda Macron ya ɗau wasu alƙawura da suka hada da inganta sashen noma a ƙasar ta Faransa tare da samar da wani ko kuma gudanar da wani taro na musamman domin ɗinke baraka da ƙungiyoyi na kwadago. Ma'aikatar lafiya ta Hamas a yau Asabar tana mai bayyana cewa an samu ƙarin adadin mutane 29,606 da aka kashe a zirin Gaza tun bayan fara yaƙi da ake yi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar ta Hamas. A cikin sanarwar ma'aikatar wadda ta fitar a yau, tana kuma bayyana cewa mutane akalla 92 ne aka kashe a cikin sa'o'i 24 da suka gabata, wanda jimillar mutane 69,737 da suka jikata ko kuma suka samu raunuka tun ranar 7 ga watan Oktoba.
ba ta harba ta lokaci ba sai mu je ga shirinmu na gaba. Jama'a masu sauraron sashen Hausa na Radio France International barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin dandalin nishadi tare da ni Rukayya Abba Kabara. A cikin shirin na wannan mako muna tafi da dambaruwar da ta dabaibaye kamun da Hisba a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta yi wa fitacciyar 'yar TikTok kuma jarumar fina-finai Murja Kunya. Akwai mu dauke da tattaunawa tare da mawaki Abdalla Muhammad da aka fi sani da Amdaz ko kuma Excellency. Sannan za mu kawo muku fashin baki kan rikicin da ya kunno kai tsakanin fitattun mawakan gambaran Najeriya wato Idris Abdulkarim da kuma Burna Boy. Madalla. To bisa al'adar shirin dai mukan yaye kallabinsa ne da labari daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ga kuma Hauwa Kabir wadda za ta jagorance mu a wannan fanni. Madalla kamar yadda muka saba leka masana'antar fim ta Kannywood to yau ma dai mun leka ofishin mataimakiyar kwamandan Hisba Dr. Khadija Sagir Suleiman don jin yadda aka kama Murja Ibrahim Kunya jarumar fina-finai kuma shahararriyar 'yan TikTok da ake ganin gwamnatin tasu ce har ake zargin tafi karfin hukumar Hisban. 'Yan unguwarsu na Tisha ma suka je suka kama